rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon namu a cikin darasinmu na biyu a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Ibrahim Fasaha TV. To a yau bidiyon mu insha Allahu zai mana jawabi ne akan yadda zaka hana kowa ya saka ka a group sai da izininka. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon ina so dan Allah dan Annabi idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin nawa dan Allah da ka daure ka mun subscribe domin in samu damar kawo muku dukkanin wani sababbin abubuwa da suke faruwa a harkar technology ba tare da wani sanya ba. Ina roƙonka dan Allah da kai mun subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar nan yanda da zarar na ɗora wani sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Mu shiga cikin bidiyon to daga farko dai idan kana so ka hana kowa ya ɗora ya saka a cikin group ko kuma dai ya saka a cikin group saboda wa'insu za ka ga ba tare da izinin su ba an kama an sa su cikin group ɗin kuma a zo wa'insu su zo suna lalata group ɗin suna turo wa'insu abubuwa wanda bai kamata ba wanda kai ma ɗin zai iya taɓa mutuncinka. To a hanyar da za ka bi ka kare kanka daga wannan abun shine haka. Daga farko dai za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Na farko in ka shiga cikin WhatsApp ɗinka sai ka shiga wannan alamar gata nan ta sama mai ɗigo-ɗigon rubutu guda 3 sai ka shige shi. Kana shige shi sai ka shiga setting haka. To da zaran ka shiga setting za ka ga gashi nan wannan account sai ka shiga account ɗin nan. Kana shige shi sai ka shiga privacy ɗin nan gashi nan. Kana shiga privacy za ka je ƙasa. To a nan ƙasa za ka ga inda aka sa group nan. To kawai sai ka shige shi. Kana shige shi nan in ka ga wannan shine jerin idan wannan na farkon za ka ga an sa everyone and my contact sai kuma contact except. To ma'ana wannan da everyone ɗin kowa zai iya saka a group ba tare da ya tambaye ko kuma dai ka abu kawai dai ga an sa a group. In kuma ka shiga nan wajen iya contact ɗinka ne kawai waɗanda za su iya adin ɗinka a cikin group. To abinda za mu yi shi akan shine na ukun nan. Idan ka shiga na ukun nan ma'ana idan baka so kowa ya saka ka a group to za ka zo wannan gashi nan alamar gata nan ta zaɓi all ɗin ka zaɓi all ɗin nan haka kenan. Ma'anan wannan abun idan kai haka ka danna ta all ɗin nan to kaman ka ce haka ina so kowa ya sani a group amma banda. To wa'innan banda ɗin to gabaki ɗaya ka zaɓe su kenan ba wanda zai saka a cikin kowane group. Kana yin haka sai ka makin wannan group ɗin haka. Kana yin haka to da zaran ka yi haka duk wani wanda ya zo zai saka a cikin group to ba zai taɓa samun dama ya saka ba har sai ya tambaye ka yi joining sannan sai a saka insha Allah. To idan wannan bidiyon ya burge ka dan Allah ina so ka danna min alamar like sannan kuma kai sharing ɗin shi. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.